Don Allah gwada an tana kwantuwa. Ku kwanta abu ga mota bari maku bidiyon ta. Bari mu bidiyon shegiya. Wai ai mata bidiyo don ubanta. Barayin tumaki yau ayin kunya ko. Barayin tumaki yau sun yi kunya daɗa. Ku hidda gawar tumaki ga hili a gani. Ku hidda gawar tumakin nan. Ku hidda gawar tumaki a gani. Ku hidda gawar tumaki bari sai mu. Ba ta kwantuwa kuma ko. Ku jawo wannan ɗan shege shi da shi ga bindigar. Don Allah ainihi a kwance jama'a.